ka bari kawai abubuwa ne sun dame ni. Abubuwan me kai faɗi gaskiya ba na ji an ce matan nan ta kafa iya ne tana wallahi Allah tana mugun so da ba. A ina na samu labarin duniya ko yake kun majalisar da kame magana kawai ake ba. Jiyan nan muka zo shiwa ta muka ji ana wannan magana kuma mu zaka koyo magana. Ni nan jiya iyali na ga mun tai. Sallamarin mata ba ko? Har yanzu ba ku sallamarin mata ba. Musu diya da kuke da ita. Billahi lazi kafin ka aure ta ne ka gida da ka kai ta gida kuma mata daya to kai kenan ba za ka san mata ba har yanzu mace hudu ba daman na gaya miki zaki na dama na daina yin tunanin ki ko alama abin hannu na kike so kin yi lama kuma aure wallahi sai na ƙara